Kasarmu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya, bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa. Kasarmu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya, bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa. To assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu da kallonmu a wannan shiri da muke tattauna a yanayin da ƙasa ta shiga ciki, kuma yanzu a yau wannan shirin ya yi babban kamu. Mun haɗu da wata uwa wadda ta gajiya tana ganin yau kuma gaskiya tana ƙoƙari wurin bawa al'umma gudunmawa wurin warware wasu matsaloli da muka samu kanmu. Maman Fati, barka da zuwa wannan shiri da muke tattauna a cikin yanayin da ƙasa ta shiga ciki. To barka ka dai. To Maman Fati, a wannan shiri muna tattauna ne akan cewa yanzu mu a Najeriya mun samu kanmu a cikin wata matsananci sakamakon tsadar rayuwa da muka samu kanmu a ciki. An fada wani irin matsananciyar yunwa da bamu taba ganin ta ba a cikin Najeriya. Ta kai ga tun mutane suna iya cin abinci a rana sau ɗaya da ƙyar, hatta kai ga wasu ma suna kwana ne ba su ci abinci ba, hatta kai ga wasu ma suna guduwa su tafi su ba iyalansu, ba wai kuma dan ba su da sana'a ba, a sana'ar tasu ko sun kasa kaya ba a siyar ba, ko kuma kullum jarin na karyewa, ko kuma ma'aikacin albashi ne abin da ake bashi inda yana isarsa a sati ya kai sati 3, yanzu wani bai fiye masa kwana 3 ko sati 1 ba. To ban sani ba Maman Fati, a Najeriya bangaren da kike zaune, ko kin yadda an shiga cikin wannan hali, matsanancin hali na yunwa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a mutanenmu na Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai duk wanda yake cikin Najeriya ba shi da ja akan yanayin da ake ciki. Yau ko nawa ne jarinka da kake tare da shi, in takamarka mai wadata ne? Misali, idan kana da jarin da in ka tashi a baya za ka yi siyayyan da ya kai kashi 4, to ba na tunanin a wannan yanayin za ta sai ma kashi 2 ko kashi 1.5 ma. Kaga kuwa duk in dai ɗan Najeriya ne kai, to ka tabbatar da cewar ana cikin wani yanayi na yunwa, yanayi na tsadar rayuwa, yanayi na ƙarancin tarbiyya. Ai duk muna fama da shi, duk muna fama da wannan, saboda da mu iyaye da shugabannin namu, haka zalika da malamai, duk mun sake akan wasu abubuwan, duk mun yi sakaci da wasu abubuwan. Lamarin sai mun taru mun haɗa kai, an haɗa ƙarfi guri ɗaya, sannan mu samo mafitar abin. Ban sani ba wannan tsadar rayuwa da wahala da al'umma suka shiga, ban sani ba a inda kike rayuwa akwai misalai na cewa da gaske mutane sun shiga wannan matsanancin yanayin rayuwa na da ƙyar ma ake iya cin abinci? Tabdija, ani ka zo gurin, a bakin titi fa nake kasuwanci. Ni ce mai ganin mata da maza da yara da kuma iyayensu da magidanta. Kan mu tafi da nisa, ko kuma kan mu shiga cikin shirin da kake, akwai mutumin da ya zo min da kwano ya siya abinci ya ba da 200, wai nan naira 100 muke yi. Magidanci ya baka 200 ya ce ka bashi abu ƙwaya 2. Ai ka san ba dan ya wadace shi ba. To shi isa mu ba ma iya sa idan mutum ya bada kuɗinsa a bashi ta daidai kuɗinsa, sai mun ƙara mai. Ya miƙo naira 200 a bashi waina, da ya gama ci sai ya nemi guri ya zauna a gurin. Shi bai tashi ba, shi kuma bai tafi ba. Can sai ce, baiwar Allah, na ce mai na'am. Ya ce, da Allah ina son ki min taimako guda ɗaya. Na ce, to ina jin ka, kamar na me Allah kuma isa zan iya. Ya ce, ina so ki bani waina ta naira 1,500. Ina da yara guda 2 waɗanda ba nawa ba ne, kuma ina da mata, sannan da 'ya'yana guda 6. Ya ce, wallahi zancen da nake miki yanzu da na baro gidan ba a karya ba, kuma babu abin da zan bayar. Ina maka wannan maganar ne, na rantsi da girman Allah, bayan azahar yake wannan maganar. Sai na ce mai, to yaushe za ka kawo? Sai ya ce,
duk sanda Allah ya bani zan kawo miki, ruwanki ne ki bani bashi, ruwanki ne ki ban sadaka, ruwanki ne ki ban kyauta. Sai na ce mai to, na sa yarinya ta je gida ta ɗauko kwano, aka zuba mai abincin, aka ɗaura mai miya, aka bashi ya tafi. Ba na jin an yi sati, sai gashi ya dawo ya kawo kuɗin. To yadda ya kawo a gurin, in har Allah ya sa ka ga malam mutuwa ɗin da ka je, ka tambaye shi ka ji yadda aka yi. Da na miƙo kuɗin ya bani, sai na ce mai bawan Allah ya ce na ce uwata da ubana duka sun mutu. Wannan kuɗin ina son ka kai ladan su ya je mizanin iyayena. Ina son ladan su ya je mizanin iyayena. Na ce wallahi tsakanina da Allah kyauta na baka. Kyauta na baka, don haka ka je Ubangiji Allah ya wuce mana wannan lamari. Ya ce to amin sun amin. Dattijo ne ya zauna yana hawaye, ya tashi ya tafi. Da ije ya dawo kwana biyu, ashe asabari yake siyarwa. Da ya dawo sai ya zo gurin ya tsugunna, gurin da mutane. Tunda idan ka zo da safe gurin cike yake da mutane sosai gurin. To sai ya zo ya ajiye kayan a gefe ya koma ya zauna. Sai ya magana a bashi abinci na 300. Da na waiwayo na ganshi sai na ce wa yarinyar ta zuba abincin na 500. Ta zuba aka sai ruwa aka bashi. Da ya gama ci ya tashi zai tafi. Ya tsaya ya diri-diri. Ya dai muka haɗa ido da shi, kawai ya ɗauki kayansa sai ya tafi. Na ce baba Allah ya bada sa'a, ya ce amin sun amin. Da ya dawo dab da magariba sai ya zo ya kawo min naira 300. Na ce a baba sadaka aka ba. Ina mai tabbatar ma yanzu wannan bawan Allah ya zame mana kamar kwastoma, don ni na ɗauke shi tamkar mahaifina. Wallahi kullum zai zo ya karɓi abinci a gurin ya wuce ya tafi. Akwai kuma wani dattijo shi ma mai ruwa. Ina gaya ma irin wa'annan akalla sun fi mutum 10 wallahi. Kuma na rantse da Allah kamar yadda na gaya ma a wannan jarin da ka gani, wallahi shi ne. Kuma na rantse da Allah ba a taɓa fasawa ba, kuma ban taɓa zuwa na ce wani ga matsalata ba. Ban taɓa cewa wani ga matsalata ba. Haka zalika idan maganar aka zo aka ma rasa yadda za a yi a fito a yi sana'ar, to sai mu nemi guri mu zauna, idan Allah ya kawo sai a yi. Amma ba wai a zauna duk gabaki ɗaya mu diriri ce mu kanmu mata. Saboda me wani lokacin mu ma muna sakewa, tunda yanayi ne wanda Allah ya kawo. Abin da ya ce ya kamata a ce mu mata mun ɗauka, kada ki lari da cewa lalle namiji idan ya fita shi zai wadatar da ki. Ko ya ƙaƙane yau sana'a ba tare na ta koyaya take. In dai za ta kawo miki naira 5, to yi ƙoƙari ki rike. In za ta kawo miki naira 5 koyaya take, to yi ƙoƙari ki jujjuya, insha Allahu sai ki ga Allah ya kawo mafita. Domin yanzu wallahi riƙon gida ya fi ƙarfin namiji. Wallahi ya fi ƙarfin namiji. Saboda in ya ɗauka ya fita bai zama lalle ya samo abin da ke kike buƙatar za a wadata ba. Amma ke idan kika yi taki dubarun, shi Allah ya bashi abin da ya bashi ya kawo, to sai ki ga an taru an rufawa juna asiri. Dan wannan matsalolin namu abin ya fi ƙarfin kan mutum ɗaya. Kamar kafin mu fara wannan tattaunawa da ke, kin bani misalin akwai wata uwarki ce wadda kika tarar da ita jiya a wani yanayi. Wannan ba wani ubanmu ɗaya da ita. Ubanmu ɗaya da ita, kuma yaran nan da take tare da su, baban yaran ma ya mutu. Wani auren ne ta yi. Na je na iske ta da yaran guda 4 ba su da lafiya, da ita kanta. Ita yarinya guda ɗaya a cikinsu ita take ƙoƙari a kan yaran. Na je nake tambaya lafiya, ta ce zazzaɓi suke yi. Tun da ni na je gidan ne da sassafe, da zummar zan dawo na zo na ci gaba da harkar kasuwanci na. Na rantse da Allah buɗe bakinta abinda ta ce tun ranar takuta haraban su da abinci. Wai karka ce ranar takuta hansu suka dafa abincin. Kawo musu aka yi funkaso daga makota suka ci. To tun ranar takuta da ita da yaran suna zaune a ɗakin haka suke. Tun ranar takuta kaga yau akalla muna Alhamis. Idan yau wato an yi takuta Lahadi, to jiya Laraba,
wallahi jiya laraban da na je take masha Allahu to wallahi haka na je na same su kwana 4 suna zaune ba wanda ya ci abinci. To ya ilahi banda rayuwa a hannun Allah take, ta ina za a zauna kwana 4 babu abinci kuma a ce an rayu? Sannan mutumin Najeriya ya ce bai yadda ana yunwa ba? Ai ko da wasu misalan da yawa za ka tabbatar da cewa mutumin Najeriya yana cikin yunwa. A nan inda muke mun ga matar da take cin teba da ruwa. Teba da ruwa yanzu ba ta nan da na nuna ma ita. Wallahi da ruwa idan ta tuƙa sai ta dangwali ruwan ta ci da shi. Yaro na shi ya gano ta tana cin tebar da ruwa ya zo ya gaya min. Na zo na tsiyayi ruwan shayi na bata, na rantse da Allah wallahi wannan an yi ra'ayil aini tare nake da matar. Tana cin teba da ruwa, yaro na shi ya gayo min. Gidanmu ɗaya da ita. Gidanmu ɗaya da ita tana zaune tana cin teba da ruwa. Kuma abin da zai jawo ta ci hakan, ko da babu kana tare da mutane, ni in ni ce ba zan iya ce ba sai in na tambaya ban samu ba. To amma wani yana da wani ra'ayi gudun kar ya tozartar da kansa. Majority zaman gidan haya ya danganta da yanda ake zaune. Za ta iya yiwa ka tambaya din ba baka aka yi ba kuma ka tozartar da kanka, amma ba a rasa na Allah. In ka tambaya in wani bai baka ba wani zai baka. To ba ta yi hakan ba sai ta zo ta zauna tana ci da ruwa. Ni ban nuna mata na ganta tana ci da ruwan ba. Kawai da na hau sama sai na ɗebo mata ruwan shayi a flas ni kawo mata, na ce mata ungo. Wannan mai fiye wata ne, yaro ne ƙarami, shi ma bai kai shekara ko 13 ko 12 ba. Ya zo zai wuce ta gabana, ina zaune a gurin waina da safe don lokacin muna aikin miya ne ba mu fara wainar ba. To sai ya zo zai wuce, ya gitta mu kaɗan, wallahi kawai ya yanke jiki ya faɗi. Allah shi ne shaida, abin da ya sa muke ajiye magani a gurin, kaga kaman paracetamol, limotin, antidaria, duk muna ajiyewa a nan gurin da muke. Yawwa wani Allah zai kawo maka shi tunda hanya ce ta bakin titi. Wani akalla ya zo gurin nan naka ya same shi, amma dan kaga a nan gurin za ka samu ruwan gishiri da siga, za ka samu paracetamol, za ka samu limotin, duk za ka samu a nan gurin da muke sana'a wallahi. Saboda me baka san a wane yanayi wani zai zo ba. To yaron ya ɗauko kayan ruwan babu ma wannan ruwan a roba, har ya gitta ni ya wuce sai ya faɗi. Da ya faɗi muka yunkura mu biyu ni da wata mata a nan kusa, sai muka ɗago shi, wallahi muna ɗago shi ya kama amai. Maimakon ka gani aman na rashin lafiya ne, a'a ka ga aman kore ne ko kuwa ne, a'a sai muka ga ɗan ganye-ganye ne haka a cikin aman. Na ɗago shi muka kawo shi rumfar da muke aiki muka zaunar da shi. Akwai yarinya mai kunun kanwa a gefe, aka sa ta zubo kunun na naira 150. Na rantse da Allah kunun da zafi, yanda ya kafa kunun bai cire ba sai da ya shanye, saboda wannan yunwar da yake tare da ita. To ya ilahi shi da ya fito ya taho kenan, cikin gidansu ya aka san yanayin da suke ciki. Shi ya taho ƙarshenta in ka bibiya shi ne babba a ɗakin, ƙila akwai ƙannansa, sannan ga mahaifiya. To ya fito ya taho ya zo ya faɗi shi. Da muka ɗauku nan aka bashi, aka nemi guri ya zauna ya nutsu, aka jima kaɗan aka bashi abinci ya ci. Sai na ce mai daga ina kake? Maimakon ya yi ƙoƙarin ya faɗi inda yake, a shi godiya kawai yake yi. Ina za ka? ya ce ruwa zai je ya ɗauka, kuma wallahi babu kuɗi a hannunsa. Na ɗauki naira 500 na bashi. Na gaya ma yaro ne da bai wuce shekara 12-13 ba, don ƙaramin ɗana ya ɗara mai. A gobe idan zai wuce sai ya zo mun gaisa da shi, wallahi yaro ne ƙanƙani. To irin haka an yi tafa a ƙirga, saboda mu mutane da muke a bakin titi.
don maganar ana yunwa, wallahi mu za mu gaya maka ana yunwa. To yanzu Maman Fati ban sani ba, a ganin ki me ya kawo wannan matsanancin yunwa da ake ciki, wata irin yunwa mu dai a wayan mu ba mu taɓa ganin ta a Najeriya ba, kuma mu abin kwata-kwata bai fi shekara ɗaya ɗan kaɗan matsananin ya kai haka. Masha Allah. To, ni a nawa hasashen, to mu mun fi kowa laifi. Menene laifinmu? Yau kai ne ka je ka siyo abu kuɗi kaza. Misali, abin da kake siyansa naira 1,200, sai ka zo aka ce maka yau ya koma 1,250. Maimakon idan ka tashi ɗora ribarka ka ce 1,300 kai, ko ka bar shi da 400, ba fa wannan tunanin ake yi ba. Ɗan ƙaramin ƙiyasi mai ƙaramin haƙuri, mai bin ƙaramin riba, to shi ne zai ɗora ma 250, 500. Mai bin ƙaramin riba shi ne zai ɗora ma 250, 500. Ni dai ka ganni ƙaramin jari ne da ni, amma kuma sai Allah ya min wadatar zuciya. Don ba burina in ci riba ba ko in mai da kuɗi. Wallahi in dai 'ya'yana suka ci, wani ya samu ya ci, to ni fa na gama cin riba. Wallahi in dai sun ci, wani ya ci, na gama cin riba. Dalili kuwa, sai dai a cikin wa'annan wanda ka taimakawa baka san ta ina Allah zai taimake ka ba kai ma, kuma shi ma wannan wanda ka taimaka baka san ta ina zai ma rana ba. Majoratin abin da muka rasa kenan. A nan kusa da ni akwai yaro almajiri, za ta iya yiwa ka gan shi a gurin a rumfa. Ya zo, mace ce take tallafi wata da kati da butoci na roba a hannunta, tana goye da yarinyar ta katuwa a bayanta. To sun je da shi da yayanta, sun je da shi da yayansa, sun ga inda matar take, kuma wallahi sun kai mata taimako. Wallahi sun kai mata taimako. Almajirai ne wa'inda iyayensu ma ba anan suke ba, iyayensu Katsinawa ne, su kuma kaga anan fage muke tare da su. Amma wallahi sun je sun kai mata taimako, wanda malaman makarantar su ma sun ji daɗin abin da suka yi. An ce yaron ya fito ya bayyana wa duniya abin da ya ce a'a, ai ba duniya yayi wa ba, yayi dan Allah ne. In dai yayi dan ta taimaka wa kanta ne, in dai yayi dan ta taimaka wa kanta, to ubangiji Allah ya sanar da shi. Amma ba maganar wai ya gaya wa duniya ba, duniya me za ta mai? To ka auna ka gani, majoratin masu ƙananan jari fa ana fa samun masu irin haka da yawa. Masu ƙananan jari ana samun masu irin haka da yawa. Kamata ya a ce shugabanninmu ko kuma manyan 'yan kasuwa, a wannan yanayin da ake ciki, wallahi anan ya kamata su yi hoɓasa. A Najeriya kake, za ta iya yiwuwa a cikin halin nan da ake ciki akwai 'yan uwanka. Komai wadatar da kake ciki akwai fanaka a cikin wahala. Jama'a muna buƙatar taimako fiye da yadda muke tsammani. Fiye da yadda mutane ake tsammani muna buƙatar taimako. To abin yana neman ya gagari mutane. Maganar a gudu a tafi, mutum nawa ne? Mutum nawa ne yake guduwa ya tafi ya bar 'ya'yansa? Ba kuma komai bane bai janyo din rashin yanda za a yi. Ita wannan kaga gida ga ya can wajen wacan farar motar ga pole can, to a nan gidan matar take. Ita ma a irin ga ɗaya nan daga ciki, wannan yarinya mai dogon hijabin, to ita ma yarta ce. Ita ma mijin ya gudu ya bar mata da yaran 'yan mata guda 6 a gabanta. Ba sa komai, amma yanzu kunun kanwa shi ne take yi, kuma Allah ya taimake ta ya riƙe su. Kunun kanwa shi take yi, wallahi karkace wani mai yawa ake yi, ba a kai kwano ɗaya ba kunun. Yaran su 6, kana ganin idan da jarin za a tsaya kwano ɗaya? Ai ba zai yiwu ba. Inda jarin ai ba zai yiwu a ce kwano. To kaga a irin haka
ya kamata a ce 'yan kasuwanmu da shugabanninmu waɗanda muke tare da su ya kamata su kai mana ɗauki, don wallahi mata suna cikin wani hali. Gidan aure kan tabbas ana cikin wani yanayi, wallahi gidan aure ana cikin wani yanayi, ana buƙatar taimako. Ina haɗa gwamnati da shugabanninmu da malamanmu don girman Allah a duba gidan aure, a kuma ja hankalin 'yan kasuwa. A ja hankalin kasuwa, a ja hankalin 'yan kasuwa, don wallahi wata fitinar ba daga su ba ne. Na taɓa maka misalin wani bawan Allah da ya sassauta wa makusantansa masara. Na yi maka wannan misalin, ya sassauta wa makusantansa, ya ilahi, kuma a ce wa'yansu daga ciki sun kama shi sun yanka shi. To idan wa'yancan an yi kuka da shugabanni, su wa'yannan, to misali a ce masarar ta kai naira 1000, to shi sai ya ce a zo a siya 350 a gurinsa. Shi ya noma abarsa, noma suka yi daga Zaria aka zo da masarar. Wallahi kowa yake saidawa in dai ba siyarwa za ka yi ba, amma muddin siyarwa za ka yi ba za a saida ma ba. In za ka yi amfani da ita to ka zo ko buhu za ka ɗauka za a saida ma. Ya ce a zo a siye ta naira 350, kar ka so ka ga yadda mutane suka dinga tururuwa. Wallahi cikin dare aka bi shi aka yanka shi. Idan an yi kuka da shugabanninmu wa'annan wane ne suka yi? Kaga mu ma da halinmu, idan muka zama tantirai sai Ubangiji ya ciri wasu tantiran daga cikinmu ya bar mu da su zame mana fitina a tsakaninmu. Wasu abubuwan mu muka saiwa kanmu, wasu abubuwan da yawa, domin me akwai wadatar rashin haɗin kai mu ma a tare da mu. Da rashin wadatar haɗin kai a tare da mu wallahi. Dama wannan gabar nake so in zo da kika fara bayani, ban sani ba. Abin da nake so in ce, jama'a suna matuƙar buƙatar mai ceto. A ganin ki ya za a yi jama'a, me za a yi don a yi fitar da jama'a wani abu mataki na gaggawa da zai fitar da jama'a daga cikin wannan matsanancin yunwa da suke ciki? To ai neman ceto sai dai mu miƙa lamarinmu ga Allah. Sai dai mu miƙa lamarinmu ga Allah. Kaga yanzu wannan shi ma yana daga cikin yarana. Akwai yayyensa guda 2, su ma duk akwai yayyensa guda 2 shi ma yanzu wannan kaga yana ɗaki. Yayansa yana sai da madalla, yayansa yana sai da gawayi, yayan nasa yana aski. Wannan yaron da ka gani yake cewa zai je ya sai takalmi, yana sai da gwanjo a ƙofar Wambai. Akwai ƙarami, shi ne har yanzu ba mu kai ga matsayin inda za a sa shi ba, domin me nan duk da ka gansu ba ni da wanda bai gama sakandare ba. Ba wanda bai gama sakandare, kowanne yana da abin da zai yi. To kaga majority abin da ya kamata a ce mun yi kenan, matsayinmu na mata iyaye, wannan shine mafita. Duk yanda za a yi ɗanki ya zama ɗanki, ƙawarki, abokin shawararki, amininki. Kada ki saki ɗanki sakaka, domin me idan muka ce wa yanzu lalle iyaye maza su za su jagorance mu, to fa kin sai wa kanki wahala. Masha Allahu, madalla. Yanzu idan ka tashi ka mai da ɗanka abokinka, da raha, wane kaga babanka bai da kaza ba shi da kaza, kai ko ma ba hakan ba, in kana da shi kawo, in yayi ko yayi ke kawo, kai ma kawo. Muddin ka nuna mai yanda zai yi ya taimaki gidan, to fa ba fa zai yi kyashin taimakawa wani a waje ba. Idan kika haska a ɗakin ki, to tabbas kikan haska wa duniya ne, domin me wani lokacin ai tarbiyyar manta ta muke yi a baya. Ke ɗakin sake shi, ko kuma kina kallon wanda zai zo ya gaya miki kuskuren ɗanki munafiki ne, shi kuma wancan da ya fita baki san tare da wa yake ba. Idan kika yi ƙoƙari kika nuna mai hanya, to fa a wannan ganin hanyar tashi zai gane wa wani.
in ya san hanyarsa da ya bi mai kyau ce, to zai bi waccan abokin tafiyata ba abokin kwarai ba ne. Wani lokacin tun daga nan muke rusa komai. A ƙarshe Maman Fati, ban sani ba ta ɓangaren gwamnati, duk da dai kin yi ɗan taɓa kiran, ban sani ba ba kya ganin akwai wata rawa da gwamnati za ta taka gagaruma wajen daidaita al'amura ko kuma gyaruwa al'amura a wannan yanayi da muka samu kanmu? Rawar gwamnati a nan abu 2 ne zuwa 3. Misali, mafari tallafin man fetur da aka cire, adi shi ne farkon matsalar. Masha Allahu, yau duk inda gwamnati ta mai da tallafin man fetur, ai ta taimaki talaka. Babu ta inda talaka zai amfana da gwamnati sai ta wajen ɓangaren abin da ta sassauta. Yau idan gwamnati ta tallafa da man fetur, to dole ɗan kasuwa zai sassauta wasu abubuwan. An ce an cire mai tallafi, to fa duk da a ce misali yadda ya siya haka ya siya, in an maida mai tallafin ma, tallafin fa yana jikin talaka. Saboda 'yan kasuwanmu ba adalci ne da su ba kuma za a ce duka ba. Dan wani shi yake ɓata wani. Ko a ina ba a rasa na Allah. Yau ɗan kasuwa an ce mai an maida mai tallafi, in aka tambayi talaka ta ina yake amfana tallafin bai fa sani ba. Kai da aka cire wa tallafi, kai ka san ta inda aka cire ma. Haka zalika aljanna ba wai ta hannun mutum ɗaya ba ce, kowa buƙatar ta yake. Kai ka san ta inda tallafinka yake, kai ka san ta inda za ka isar wa talaka shi. Domin me kai ka samu sauƙi sai ka sauƙaƙa, shi ma talaka ya amfana. Kaga ka sauƙaƙa wa talaka. To a nan wannan siyayyar da zai zo gurinka ya yi, a nan fa ya amfana da tallafin gwamnati. A nan ya amfana da tallafin gwamnati, amma babu ta inda talaka zai amfana da tallafi. 'Yan kasuwanmu su suke amfana da tallafi. Majority dilolin man fetur, kai za ka je ka siyo, kai aka cire wa tallafi, kai za ka sauƙaƙa wa wanda zai siya a gurinka. Shi kuma wancan in ya ji tsoron Allah ya sauƙaƙa wa wanda ya siya a gurinsa. To da haka saƙon har sai ya zo kan talaka. Amma kai ka ɗauka an tallafa ma, kai an bar maka ka tsawwala, to ta ina na ƙasa da kai zai samu? Ai babu ta inda za mu amfana da wannan. Maman Fati, muna godiya da wannan gudunmawa da aka bamu, kuma gaskiyar zance akwai abubuwan lura a cikin bayanan da Maman Fati ta yi, musamman ma ga waɗanda suke da yanayi, ban sani ba, ga wanda Allah ya sa yake buƙata in kawo shi inda Maman Fati take a Fage, zai ganta a bakin titi take sayar da waina. Akwai akalla mutum sun fi 10 da suke karɓa abinci kusan kyauta. Bata so in faɗi wannan magana ba a wurin ta, banda kuma iyalanta, wallahi kuma da a ƙarƙashin wannan kulawar wannan abin na take. Amma duk da haka har take iya da ƙarfin hali, mutum yaro yana tallan fiya wata ya yanke jiki ya faɗi, ta taimake shi da ƙara masa jarin 500, ta bashi kunu na 150. To ya ilahal alamina, yanzu kai da kake da naira 100 kaza, kai da kake da miliyan kaza, kai da kake da biliyan kaza, har yanzu baka zuciyar ka taimaki kuma na ƙasa da kai ba. In dai Maman Fati wadda take sayar da abinci kullum sai ta fita za ta samu abin da za ta samu, amma ta taimaki wasu da abin da za su ci, tsakani da Allah ya kamata fa jama'a mu duba wannan fa taimakon da take faɗa fa ba gwamnati bace ba ita ma fa ba gwamnati bace ta iya taimako, zuciyayi ce ka, kuma na Allah baya ƙariya. Kuma in ka fitar da kanka daga na Allah, to Allah ya sauke. Mu dai muna fatan Allah ya sa mu zama cikin na Allah. Maman Fati, Allah ya saka da alheri, mun gode. Yawa, kamar wannan akwai abin da na manta in gaya ma, na je kemis na kai yarinya, don nima yanzu haka yara na wala mutum 4 ne ba lafiya, wannan yanayin malariyan da ake ta yi. To sai na je na kai ta, ni an min allura, ita ma za a yi mata. Sai ga matar ta zo da yaran guda 4. Da ta zo aka rubuta mata magani, mai magani ya ce naira 11,000. Ita kuma ta zo da naira 8,500. Sai take maganan gashi gobe da safe za a karya, za a yi wane ne
sai na ce mata ta ɗauko 8,500 ɗin sai ta miƙa mai, sai na ce mata a'a ai ba haka ake yi ba, kin yi maganar za a karya, kin kuma ce ta kaba kike yi, na ce kuma ki ɗauki kuɗin gaba ɗaya ki miƙa mai, to ai yaya da safen. To sai na ɗauko kuɗin, sai na karɓi kuɗin a hannuna, sai na miƙa wa mai kemis ɗin naira 7,500. Tashi na daga gurin sana'a kenan, wallahi sai na cire naira 500 sai na ɗora wa mai kemis ɗin. Sai wani mutum shi ma ya kawo ɗansa, don naga kamar ma ba Bahaushe ba, sai ya ciro naira 1,000 shi ma sai ya ɗora a kai. Sai mai kemis ɗin ya ce to shi ma ya bar naira 2,000 da ba a cika ba. Kaga an samu maganin na 11,000. Haka ya haɗa ya bata, ta juya ta tafi. Kaga mun santa ba mu santa ba, wannan duka yi wa kai ne. Wannan yi wa kai ne, tunda me ta kaba ce, kai ma za ta iya juyowa a kankin kanka, kuma ko ma ba haka ba, ko taimaki wani Allah zai taimake shi. To wallahi ita ma haka aka yi, ƙarshe kashe gari da na koma again ta sake kawo yara guda 2 a ciki, banda wa'yancan guda 2 da ta zo da guda 4 da ta zo da su, ta sake zuwa da guda 2, kuma ta baro babban ɗanta ɗaki baya da lafiya. Akalla a wannan lokacin mutum 7 ne a kwance, har ita bai da lafiya. Wallahi a wani irin a kwana 2, jiya da yau, jiya ta kawo mutum 4, kashe gari ta kawo 2. Na rantse da Allah sai da aka cika mata, dan ni ina daga cikin waɗanda suka ba da naira 500 a gurin wani mutum ya ba da naira 1,000. Ba nesa bane ba, game mai kemis din, in kana bukata ka ganshi za ka ganshi, wallahi ba nesa bane. Dan haka irin wannan yanayin ana cikinsa. Maman Fati, wannan kira da Maman Fati take, tsakani da Allah akwai wata babanmu da muka yi wannan tattaunawa da ita ma ta faɗi gudunmawoyinta. Ta ce in aka ce muna jiran sai gwamnati ta zo ta taimaka mana, duk sai dai fa mu mutu, kowa ya iya abin da zai. har ta bada misali a unguwarsu, ta ce a unguwarsu akwai wani kanti da shi ba wai taimako ma ta kawo wani yayi ba, ta ce kowa ya taimaka da abin da zai iya taimaka. Ta ce har ita dinnan tsohuwa da ta kai wajen shekara 70 da wani abu ko ba wani abu, da abin da za ta iya taimakawa don ya zamanto, ko da kula da yara ne, don ya zamanto gidan ya tafi daidai. Ita a bata kula da yara, wata na girki, wata na wannan, har ya zamanto gida ya tsaye da kafafuwansa. Sai take cewa unguwarsa akwai kusan duk kewayen unguwarsu naira 350 ake sayar da gwangwanin siga, amma sai aka samu wani mai kanti yana sassauta yana sayarwa 320. ta ce wallahi duk unguwa albarka ake shi masa, ana shi Allah ya masa albarka. Ta ce to mutane suna rena wannan abun, ai Allah zai masa albarka kuwa, tunda jama'a bayan Allah ka taimaka, shi ba gwamnati bane da iya abin da shi ba kera siga yake ba, sai ya saro ne amma ya sassauta. Bari in kai ka ga wani dattijo yana nan a nan tsallake, shi ma kanti ne yake da shi. Na rantse da Allah, kai yanzu kai da kanka idan kaga kantin zaka rena shi, amma a cikin wannan kantin yana da gidaje da ake mai haya. Yanzu misali idan kana ba da haya naira 1,000, to shi fa 200 yake karba. Wallahi duk wanda yake zaune a gidansa bai tashi sai yayi nashi. Kuma ka san wani abin burgewa, idan ka zo ka kama gidansa haya, ka ɗau kuɗin shekara ka bashi, zai raba 2, sai ya baka rabi ya ce ka je ka siyo kayan abinci. In ka siyo kayan abincin sai ya ce ajiye, in ka ajiye zai karɓi wa'annan rabin kuɗin da ka bashi zai ansa. Shi ƙa'ida duk wanda ya shiga gidansa shekarar farko sadaka ne. Duk wanda ya shiga gidansa shekarar farko sadaka ne. Yanzu kana buƙatar ka gan shi maka tsallaka, zan nuna maka shi. Wallahi duk wanda ya shiga gidansa shekarar farko sadaka ne, zai ce ma rabi ka siyo kayan abinci. Ayo wai san shi, yana nan a tsugunna sai ka rena shi, ba abin da ya yi mai zafi, ya girma ya manyanta. Kantin ma in yanzu ka leka kantin ba komai a ciki, amma idan ka je Allah ya mai wannan baiwar ta wadatar zuci. Dattijo ne idan ka gan shi ya manyanta sosai yanzu haka, amma duk wanda ya shiga cikin gidansa shekarar farko sadaka ne. Kuma wallahi duk lokacin da kuɗin shekarar ka yayi, in ka bashi zai ce ma ka raba 2, ka ɗauki kuɗi rabi ka siyo kayan abinci rabi. Shi isa suke ce mai Baba Sama'ila, yana nan yanzu haka in ka tsallaka. Amin summa amin, amin summa amin, amin summa amin. Da haka da wannan muke roƙon gwamnati ta taimaka a ciki, ta ja hankalin mutane
akan abubuwan da yake faruwa, sannan mu kanmu mutanen mu wa kanmu faɗa. Mu wa kanmu faɗa, saboda wani abin ba sai an ce da kai wannan daidai ne ba kuma wannan ba daidai ba ne ba. Duk abin da zai kawo maka matsala a rayuwarka ka san shi, kuma ka san abin da wannan idan kai shi zai baka ci gaba ko kuma ya kwantar da kai. Da yawa abubuwa mun san su, duk yanda za mu tallafa wa kanmu, mutane da yawa mun sani, saboda ka san daidai kake take ta, kuma ka san rashin ta kake take ta. Yau ya ilahi, ko ya kaka kake da jari, idan ka zauna a cikin gida zaka ce Allah ya maka, sai ka taɓuka. Sai kamar haka ne da kankin kanka da ita gwamnati da lamarin ubangiji, shi zaka kwatanta. Allah ba zai taɓa baka abu kana ɗaki ba, haka gwamnati ba za ta san da matsalar ka ba sai ka gaya mata. Mu kuma ba mu da inda za mu gaya wa gwamnati saƙonmu sai ta hanyar 'yan jarida. Don haka kuma wannan gudunmawa tana daga gare ku. Don haka Allah Ubangiji ya baku ikon isar da saƙonmu. Allah ya baku ikon isar da saƙonmu. Allah ya taimake ku kuma Ubangiji, yadda ko wanda ya taimaki wani to Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. Don haka mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Fati, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara jagoranci. Sannan kuma gaskiyar zance, ni dai Maman Fati ta min allurar doki. Gaskiyar zance ba sai ka zama wani shahararren mai kuɗi ba, za ka taimaki na kusa da kai. Maman Fati ta fitar mana darasi, shigen darasin da Hajiya baban mu ta, in kuka bi hirar da muka yi da Hajiya baban mu, tana nan ita ma mun sanya ta akan YouTube din mu, yana nan yana tafiya. Dan Allah dan Annabi mu kalla, kowa ya kawo agaji ga yan uwa da abokan arziki da ke kusa da kai. Dan Allah ya gaggauta fitar da mu daga cikin wannan yanayi. In Allah yadda muka koma ga Allah ta wannan hanya, Allah zai kawo mana agaji da waɗanda suke kokarin tsananta mana ma sai dai su ji kunya, insha Allah. Na yi mantuwa, akwai abin da ya kamata a ce ya shiga cikin shirin nan naka shi ma, saboda akwai wata gaba wanda a ce wannan babban mutum mai mutunci da kamala da iyali ya aikata wani abu wanda yake ganin rashin dacewa ne. Wato abin da ya faru, mu mun je gurin niƙa ne, to ya kawo niƙansa wanda bai kai rabin kwano ba, ko kuma bai fi dai rabin kwanon ba. Wallahi kawai ya duba garin mutane ya kai kwano 2 da rabi, sai ya ɗauka. Yana sani. To mai niƙan sai ta ce da shi, wannan namiji ne mai niƙan, ita mai niƙan tana tsaye tana kallo. Sai ta ce mai, wannan ba niƙanka ba ne ba fa, ka ɗauka. Sai ya ce a'a nashi ne. Ce ba niƙansa ba ne ba, nashi ne. Sai ce shi mai niƙan za su kama hayaniya, sai ta ce mai ban mai. Har ya ɗauka ya tafi, sai ya dawo ya ce tsakani da Allah ba nashi ba ne, ga nashi nan. Aka ɗauko dawa ce da jan masara a haɗi, shi nashi, ita kuma nata dawa ce ƙaura. To shi sai ya ɗauki wannan mai dawa ya ajiye wannan mai dawa da masara. Aka zo a bata garin, ta ce a abin mai. Ce abin mai, kin ban mai? Ta ce ta bari. Ya ɗauki garin ya wuce ya tafi. To kashe gari gaban gurin aka gan shi ya zo ya yi cefane, ya yi komai, ya haɗa kaya, ya sai garin masara, garin dawa, cefanensa cif ya haɗa zai tafi. Wallahi kawai ya nemi guri gefen da Fulani suke sai da nono, nan ƙofar Wambai. Wallahi kawai ya zauna ya kama kuka. To ya aka yi, wannan bawan Allah me ya faru? Ya ce wallahi tun da nake a rayuwata ni ban taɓa sata ba, wallahi ban taɓa sata ba. Ya ce amma fa yau tunkiyar mutane na ɗauka na siyar, tunkiyar mutane na ɗauka na siyar, ga ta yau zan ci da 'ya'yana da haramun. Wace kuma wallahi har ga Allah ni ba zan iya ci, ba zan iya kaiwa ba. Nan mutane aka taru, a ina ka ɗauko tunkiyar? Ya faɗi inda take. Wasu suna a dake shi, wayansu suna a'a. Tunda me larura ce ta kai shi yayi, ya zo ya faɗi inda ya je ya kamo tunkiya. Aka sa hula mai 200, mai 500, mai naira 1000. Cikin hikimar Allah nan da nan sai gashi an haɗa kuɗi masu zafi.
tunda a ciki a gurin akwai wani Kabiru, Allah ya saka mai da alkhairi, dan wallahi tashin farko naira 20,000 ya saka a cikin hular. Shi ya fara miƙa hular, wallahi shi ya fara sawa, ya miƙa wannan naira 20,000 ya ce to shi ga tashi gudunmawar. Wani gurin a gurin wani ana kiransa ko ya salam shi ma, amma ful ɗin sunan shi Adamu, ya sa 1,000. To da haka wa'annan masu sai da takalma da waye kowanne yana jejjefawa idan aka jiga abin da ya faru. Aka je gurin mai tunkiya wanda ya siya, aka je aka same shi, nawa ya sai tunkiya kaza. Mutane suka kalle shi, kai yanzu ya za a ka sai wannan tunkiya haka. Aka karɓa, aka bashi kuɗinsa, aka karɓi tunkiya, aka juyo aka taho da tunkiya. A ina aka kama ta a guri kaza. Ya sai aka zo daidai gurin, tunda a cikin unguwa ne, kawai ya gamu da ita ya ɗauka ya tafi da ita. Aka zo aka saki tunkiyar, raguwar kuɗin da ke hannun mutane aka bashi, wannan kayan abinci da ya siya ba a karɓa ba, aka bambai. To kaga a nan ma wata hikima ce ta Ubangiji, tunda mai Allah ya ce 'ya'yan ba za su ci haram ɗin ba, shi kuma wata manufa ce, wata mafita ce Allah ya kawo mai. Madalla, kaga nan ma wata mafita ce Allah ya bashi, kirin da koya kakane yake a hannunsa, karshen ta sai kaga koyaya ne an samu jarin wani abu a ciki. Wallahi wannan shi ma an yi a nan kasuwar Kofar Wambai, irin haka tana nan da yawa wanda ka gani kenan. Kuma kaga duk ba komai bane ba, wannan musabbabin tsadar rayuwar ne. Ya ilahi, yanzu idan kana fa da naira 2,000 to ba za ta baka tuwon rabin kwano ba. Naira 2,000 ka siyo garin masara naira 1,500, ka sai mai gawayi na naira 200. A wani ya kadami da Allah ya kawo mu ruwa fa sai ka siye shi jarkar ruwa naira 100, in ruwan famfo kake so sai ka siya shi 150. A kuma cikin ƙwariyar, a cikin fage gashi muna siyan ruwa, ka sai mara daɗi 150, wai mara daɗi naira 100, mai daɗi 150. Haka yake ruwan famfo a nan. To ka sai ruwa, ka sai gawayi, ka gaya min inda naira 2,000 za ta yi wa tuwon masara rabin kwano. Wannan a iya tuwon 2,000 ta tafi. To yasa ya wani yanayi ne da ya zo, sai ka ga wani magidancin wallahi sai ya fita bai samu naira 1,000 ba. A nan nake daɗa jan hankalin mata, saboda wa'annan abubuwan majority shi yake ta tarwatsa auren. Don ma da yawa yanzu mata an yi hankali, saboda abun ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka mata fa sun yi hankali da yawa, don duk wacce ka ga bata san wannan yanayin ba, to ina gajiya aka kai ta. Kuma amma an kai ki jiya, za ta iya yiwa iyayenki sun gaya miki. Duk wacce take a gidanta ta san dole zama sai an yi haƙuri, sai fa an taimaki kai. Kada ke mace ki zauna baki da sana'a. Duk yadda zaki ki yi ƙoƙari ki tsarewa kanki mutunci, ki tsarewa zuri'arki. Ki tsarewa kanki mutunci, ki tsarewa zuri'arki, shine mafita a wannan yanayin da Allah ya kawo mu. Dan abin ya wuce duk yadda kake tunani. Abu duk ya wuce ka yadda kake tunani. Ke a cikin gida, bakin abin da Allah ya sa kike da shi, in kina da yadda zaki, kai ko kama siyar ne a cikin ɗakin ki, siyar ki sa jari. Siyar ki sa jari. Dan muddin aka ce kin haihu 1, 2, wallahi wannan wahalar tana kanki. Domin me, kin zama uwa, kin zama jagora. Yau ko alewa ce, gyaɗa mai gishiri, aya, kantu, mata dai mu ba ma rena sana'a ta cikin gida ko yaya take. 5, 10 din nan idan Allah ya sa mata albarka sai kiga ta zama wani abu. An baki wancan, kina da waccan 5, 10, 20 kika dauko kika tarkata, yau an baki kin siyo garin, baki da yanda zaki ki sai man, wancan dan jarin naki dauko shi sai man. In kika sai man, kika sai magi, kika dauka kika ci, karshen ta zaki ci wannan lokacin ki maimaita in an jima. Sakamakon in kika dauka akan ba zai ishe ki ba, sai ki cinye kuɗin a nan take, kuma waccan buƙatar taki bata biya ba, sannan kin ga kin tozarta kanki, kin tozartar da mijinki. Madalla, domin mu fage wani abu ne na kaman gasa siyan abinci.
ya sa mata ba sa iya zagewa su yi girki. Saboda in kika tashi kafin ki ce kin yunkura ga ki tare da mai abinci tafi guda 1000. Ni kuma a nawa ganin in dai kina da iyali wallahi da fashi fara baki da komai, baki da magi, sa mai ki sa gishiri ki ba yaranki, asirin ki ya rufu. Domin me, duk wani mabambanci yakan taso ne daga yunwa. In kika tsarewa cikinki, kika tsarewa ɗanki, muddin zai fita babu yunwa a tare da ke, to kin tsallake komai wallahi. Dan yunwa ita ce mafarin komai. Sai ɗanki ya gani yana tare da yunwa zai taɓa. Amma in kika tsare mai cikinsa daga yunwa wallahi ya fi ƙarfin kayan kowa. Wadatar zuci tana farawa daga ƙoshi ne. Dan ni a nawa ra'ayin gwara ɗana ya zauna da dauɗa cikinsa a ƙoshi. Saboda me, idan ya ƙoshi ba zai je min kan kayan kowa ba. Ran da Allah ya bani sai in sai sabulu in wanke mashi rigar shi. Ba yanda ubangiji bai iya ba. To duk yanda kika zauna da yanayin da kika tsinci kanki, rayuwa ba yanda ba za ta kai mutum ba. Amma idan aka haƙura sai kiga wata rana an cimma gabar. Duk yadda za ki yi ƙoƙari ki suturta ɗakinki, don ɗakinki shine Najeriyarki. In ɗakinki ya setu, to duniyarki ma ta gama setuwa. Madalla. Na gode. Maman Fati mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode da wannan gudunmawa, Allah ya saka. Kasarmu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da kari gabas da yamma abinci bai samuwa. Kasarmu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da kari gabas da yamma.